Barka da zuwa muradinmutv. Masarautar Hausa da ke ƙasashen Turai ta naɗa Isah Jita matsayin ɗan amanar masarauta. Hakan ya biyo baya ne bayan da mawaƙin ya ziyarci ƙasar Faransa domin shagalin bikin ɗaya daga cikin masarautar. Hakan ya sa domin nuna godiya gare shi suka yi mishi wannan sarauta ta ɗan amanar masarauta. Jama'a kamar yadda muke kallo yanzu za a fara naɗa shahararren mawakin Najeriya Isah Jita wanda mai martaba sarki ya masa sarautar ɗan amanar Hausa. Yanzu za a fara naɗa shi, an fara naɗa shi kamar yadda muke mai mataba sarki, girma waziri da sauran hakimai da sauran jama'a da suke a wannan guri. Abinda za mu je na gaba shine za mu takaitaccen bayani akan nasarorin da masarautar Hausawan Turai ta samu daga lokacin da aka kafa ta zuwa yau. Bayan ka kuma za mu aikin da masarautar Hausawan Turai ta fara yi a Ghana. To jama'a muna gaya muku ne don ku sani cewa mun fara yin wani abu. Kuma kowanne ɗaya daga cikinmu in ya ga abu irin wannan al'amari wanda yake cikin BBC a biyoyi ce mun suke yi a shugo za su jafa. Amanar masarauta shine lakabin da mawaƙin ya samu na kannywood Isah Jita. Ku ci gaba da kasancewa da muradinmutv. Ga waɗanda wannan ne zuwansu na farko wannan tasha tamu mai albarka, sai ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora shirinmu na gaba. Mun gode. Muradinmutv, tashar